Yawa akwai na marke, akwai na nan marke. Yawa za mu sauka nan yayi. Idan ka shiga cikin garin sai ka kai mu fadan mai gari tunda kaga ba mu san garin ba. Yau kaga ƙauyen da kyan gani. Ke da baki shiga cikin garin ba ai ki bari ƙara sai. Ya kai sauri ka ƙara shigo da Allah ba da. Wallahi ni dai kishirwa nake ji. To ba matsala ki bari mun kusa sauka muka sauka sai a samu ruwa a sha ko. Bayan Allah me ke tafi da ku? Allah shi taimake ka. Mun taho daga birni domin mu yada manufarmu da kuma tallan ɗan takararmu da ya fito a sabuwar jam'iyyar nan ADP. Wannan ɗin su domin mu kawo karkara. To saƙon ne haka? Ikon Allah. Tun kafin ma a kai ga buɗe babbar, aini na ma fahimta. Wannan shine bawan Allah na. Da yake neman gwamna Malam Sha'aban shi fa mai bawan Allah mai suna kamar sunan watan azumi ba, ni a madadina da al'ummata muna tare da wannan tafiya. Sannan kuma ina umarni ga duk wani wanda yake karkashin iko na wanda duk zan faɗawa ya ji to ana tare da wannan tafiya. Yaron Malam Allah ya taimake ka. Gashi sako ne daga gare ni kamar yadda ya zo mini bakin ilahirin duk dan adam din da yake karkashin ikon mu to a isar mai da wannan sako a kuma tabbatar da ya shiga hannun al'umma wanda bai ji ba ma wanda bai gani ba ma a bashi labari. Alhamdulillah. Sunansa mata da maza din sun buci geza sai malam Kano sai malam yo gunji ina NAPP yo himma NANPP yo alawa ku NCPC kar ku tsaya ku zo NPRP a ceci Kano da ku NPDP Sha'aban zai yi da ku SDP Sha'aban ba shi da haushin APC a ceci Kano shi ne manufar shi kamsila har da ciyaman ya yi nishi Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi duka talauci Sha'aban zai yake shi malam kuma dan malam malam renan malam karamin su kuma babban su dudin su sun san kafi su kai ka kirkawa ya nuna ka ba su wani barin ma kai ne sanadin su malam Sha'aban Sha'aban Ibrahim gwamna na azo a gani Malam Sha'aban Sharata malam Sha'aban Sharata ADP Malam Sha'aban Sharata